Amanar yi min da yaren da zan gane baiwar Allah. Kuna goyon bayan ta ba? Wallahi ba nan da kuma. Abin da ya bani mamaki. Na san tafi ɗaya. Ta wuce a danganta ta da aikin su da jari. Wata aikashin siya ne da su. Ka yarinyar nan na baka ita halak malak. Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan? To waye sani ma. Kada kai sanya a shaka basilla. Ni da kaina na shiga damuwa bayan abin da ne maka a gaban bakuwa. Na san ban kyauta ba. Na wulakanta dan uwana a gaban wani. Da Allah kai hakuri, na shiga damuwa sosai. Na san na yi kuskure. Kuma insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Ban fahimci abin da kake so ka sanar da ni ba. Za ka san haka idan lokaci ya yi. Ai kamata ya ka daraja shi a gabanta, ba ka tsaya tsayuwar daka ka dinga neman ka wulakanta shi a gabanta ba. Ga wannan. Na san za su yi maka amfani. Ku? Wai da ma haka yarinyar ta iya kashe kala? Lalle na yi dace matuka. Wayo na yi gamo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ke ce ko kuma wata ce daban? Ni ce bana. Dama haka kike? Yaya me nayi kuma? Allah ka kire na mun hankali. Tambaye ki nake, ke ce ko kuma wata ce daban take mun gizo? Ni ce bana. Wai dama haka yarinyar ta iya kashe kala? Lalle na yi dace matuka. Me ya faru? Ya baka gaya min laifin da na yi maka ba. Ramawa ne saboda tiran da kika zo cikin gidan nan, ni ma da na fara ganin ki tsorata ni kika. Kin gani ma na rama. Tsorata kuma ya. Sosai. Yayi ta ya za a yi na tsorata ka? Bayan ni ce a tsorace tun da na fara ganin ka, har yanzu zuciyata a tsorace take da kai. Ya za a yi na tsorata ka? Amanar so akan damka. Ya hakuri dan Allah ki yafe mu. Na miki alƙawari ba zan ƙara tsorata ki. Dan Allah ka tausaya min. Ya sa ai ka durƙusa a gabana bayan ni ce makaskanciya a tare da ku, amma za ka durƙusa min. Yanzu idan wani ya shigo ya ganka anan sai ya zata wani abu ne. Dan Allah ka tausaya min ka ya hakuri. Ya isa. Ka ki ƙara irin wannan maganar Zilihat. Ina so na gaya miki daga yau ki ɗauki kanki a matsayin mutum mai daraja a cikin gidan nan. Kamar yadda muke gadara da cikin gidan nan, ke ma dole kin zama yar cikin gidan nan, zaki yi duk abin da kike so a cikin gidan nan. Kin ji na gaya miki. Kuma ina so in sanar da ke cewa na riƙe amanar su. Ban fahimci me kake nufi ba. Lokaci zai za ki gane abin da nake nufi Zilihat. Sorry, na yi mantuwan abu guda ɗaya kuma muhimmi a gurina. Ga wannan kuɗin. Karɓi mana. Yaya wannan kuɗin fa nan ne? Na baki naki sai sabulun wanki. Wanki kuma? Wanki zan maka? Ba ni za ki yi wanki ba. Kanki nake so ki wanki. Ni? Yaya bani da kayan da zan wanke. Kayana guda ɗaya ne wanda na zo da shi, kuma wannan kuɗin ai yawa. Na san baki da kaya mai datti da zaki wanki. Na baki ne ki sai sabulu ki wanke zuciyarki. Ko zai rage miki raɗaɗin ɓata miki ran da nayi a baya. Da sabulu zan wanke zuciyata? Alhamdulillah. Na ci riba tunda na faranta miki rai a karo na farko. Sai an jima. Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace. In ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce.
tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace. Tsira tukwici ne mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ranka ya daɗe. Ga shayin na ka maka saboda naga kamar yau ma baka zo da shi. Ya naga ka yi shiru. Ba komai, matsala ce ta cikin gida. Ba kasafai nake son yi maka kusai a cikin al'amuran rayuwarka ba, amma a haka nake a rana ya kawo kaina, saboda bayan da za a yi a ce kana cikin damuwa na iya aiwatar da abin da nake aiwatarwa a cikin kwanciyar hankali ba. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan da na wajabta wa kaina domin faranta maka a kowane hali. To, wancan karan da na gaya miki abin da ya sanya ki ga na zo ban zo da shayi ba. Wannan karan kuma ina da damuwa ne gaskiya. Na ga mahaifiyata laifi, hakan ne ya sanya wannan karan tana fushi da ni bata dafa min shayin na to da shi ba, shi sai kika na zuba mishi yayi. Subhanallahi. Alhaji, kai kan wani laifi ka yi wa Hajiya take fushi da kai? Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Amma ashe kina nan kina kokarin dora girki. Lai mutum da nake ta so na zo na baki hakuri. Na yi zaton ko bacci kike yi. Dan Allah umma ki hakuri akan abin da ya faru dazu. Na san duk a dalili na ne. Dan Allah ki ya. Haba Zulaiha. Ki ja bakin ki shiru akan wannan magana. Ai ke baki da wani laifi. Saboda haka babu abin da ya dame ki a cikin ta. Shi wanda ya san yayi laifin a cikin abin aikin ga ya gane kuskurensa ya kuma zo ya bani hakuri. Ya nemi yafiyata na kuma yafe masa. Ba komai magana ta wuce ka in ƙara jin wannan magana kin ji. Insha Allah. Yawwa. To umma yanzu sai na taya ki hada abincin ko? Umma na ga ranki har yanzu kamar baki wuce ba. Dan Allah ki haƙuri umma. Ba komai Zulaiha. Kawai dai wani hukunci ne yake wanda bai min daɗi ba. Saboda yayanki Aliyu na saba ina dafa masa shayi kafin ya fita ofis da shi yake tafiya. To amma wannan karan ban yi masa hakan ba. Kuma na san shi ma yanzu yana cin ofis yana tunanin saboda laifin da ya min ne har yanzu nake fushi da shi ban huce ba. Shine abin da nake jin ba daɗi. To umma yanzu me zai hana a dafa masa wani ko ni ce ma sai na dafa sai ki baya a kai masa. Tunda na ga ai ni ce komai. Ni na bata wanda ya bata kuma ai shi ya kamata ya gyara ko? Na fice miki ki bar maganan nan. Ta wuce. Haba Zulaiha. To umma me zai hana tun daga ki? Ai sai ki koya min ki bani duk abubuwan da kike hada masa sai na hada masa. Kila ma idan nayi nawa yafi naki daɗi. To shikenan babu matsala. Tunda haka ne ai babu wani wahala matso kusa sai mu yi. Yanzu ɗauko duk abubuwan da ya kamata a cikin gurin ki matso min da shi nan. Okay. Ana yanke? Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Matsala ce ta cikin gida da ba za ki iya sanar wacce ce ba, ni ta shafa ba ta shafi rayuwarki ba. Duk da haka, amma a tunanina abokin kuka yake faɗa wa mutuwa. Wala Allah, ina da shawarar da zan iya baka? Amina, kullum na gargaɗa ki tsaya matsayinki na ma'aikaciya,
ki aikin abin da ya shafi ofis amma ban da abin da ya shafi rayuwata, saboda ko ba komai irin abubuwan da kike yi suna nema su saba shari'a. Gaskiya dama Allah so ne muke magana, yanayin shiga da irin yanayin da ke magana da sauran abubuwa bai kamata ba a matsayin ki na matar aure. Ya kamata wannan magana ta kau, ki tsaya ki abin da yake gaban ki gaskiya. Allah sarki. A da kenan ni ba ni da aure. Kamar ya? Kamar yadda ka ce. Kina nufin kenan dama yaudara ta kika yi? Lokacin da kika zo zan ɗauke ki aiki a kamfanin nan me ban gaya miki ba? Yaudara kuma? Yaudara mana, sai da ni miki magana na gaya miki rabe-raben yadda muke ɗaukar ma'aikata aiki a kamfanin nan. In budurwa ce ke ki zo da iyayenki, idan bazawara ce ke ki zo da yayanki ko ki zo da iyaye, in matar aure ce ta zo da mijinta. Kika gaya min kina da miji, kika zo aka yi magana aka gama, yanzu kuma ki gaya min ki ni baki da aure? Tabbas a lokacin da na zo bani da aure, amma kuma ana shirin ɗaura min aure. Wanda na kama ka a matsayin shine mijina, shine wanda ya aure ni ya kuma sake ni dalilin wannan aikin. Ta yaya mijinki zai sake ki a dalilin wannan aikin? Me ya faru? Allah ba, mu bar wannan magana. Labari ne mai tsawo. Mutane na reception suna jira na. Zan je in sallame su, daga baya zan baka labari. So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Amanar so akan damka ga wanda ya daminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so. Yani. A'a, hanya. Maza. An shigo kenan. Kun zo kun yi lakurku. Ai dama kai miki ta jira. Ka shigo kawai mu faɗa iri akwai labari. Kai, Alhaji ni fa gaskiya ba wani inda za ni. Saboda yanzu duk inda muka je ma 'yan sa ido suna nan. Ba su da aiki sai zaman layi. Kai guys ya ne? Yana kuna min wani irin kallo ne. Ko da yake na san ba za ku fahimci abin da nake nufi ba. Ni yanzu da kuke gani na Allah nake na koma gida. Don ni na rage yawan ta zubar gaskiya. Wallahi. Kaga bawa ba fa cikin layi bane za mu shiga. Kasan nan angon mu yake dan yin wani biki. Kuma wallahi akwai sabon yan hannu dan na san ba za mu ka samu wani za mu kama tasha da su ba mutanen mu. Kun ga ba dai zancen mata kuke ba? Wallahi ku je ku yi ta yi. Ni yanzu an kawo min kaya har gida Alhaji. Kaya kuma me kake nufi ne? Ku dai ku bari kai. Wata tsaleliyar yarinya ne parasol ba platana aka dauko aka kawo ta cikin gidanmu. Kuma wallahi wannan yarinyan ko na san da biyu. Ni kawai aka kawo yarinya na danna daina tsalle-tsallen nan da nake. Rashin jin nan so suke a rage Alhaji shi yasa aka dauko ta aka kawo ita. Kai Haba Zaidu, gaskiya babu amana. Ta ni din fato. Ka san fa yarinyan nan fa yanda ta kware maka fa. Idan ka je ka ɗebo furejar ka kawai nan kake zuwa ka je ka rage ta. Kai baba ba wata amana so ƙarya ce wannan. Tanin me? Tanin banza? Abin da nake so da kai jin da kana son tanin wallahi kana ban ma ita. Ni da na samu wannan yarinya tsaleliya, yarinya kana ganin ta kaman jini zai fito a jikinta. Inda ka san fa irin matan nan da ake faɗa a tarihi fa na hurul aini fa haka take fa. To shikenan mu mun ji. Yanzu dai ya za a yi ka ban mun tanin ni. Je kana ban mata ne. Yanzu ma shawara shine za ku iya zagaya layin bayan can naga ana biki. Ku ci gaba da tashancin ku Alhaji amma ni na sauka. Na feci. Yayi. Yes. Alhaji. Mr. Mo Production Jigawa
anan ki bude idan ki kalli masoyinki na gaske. Na'am. Iya kalamai, siffa, sutura, mota ba sa daga cikin abubuwan da suke bayyana soyayya ta gaske. Tarayya ki da Na'im ita ce ta saki nadama nan gaba. Ba zan yi wata nadama ba. Dan ni ma ba kaunarsa nake ba. Hakan ai yayi tsauri da yawa. Komai kika faɗa ba zan ga laifin ki ba. A shawarce ya kamata ki hakura da kowa ki rike Faruk shi kadai. Ba abu mai sauki ne na rabu da Na'im ba. Laifin ki. Har yanzu ban ɗora mijina a saman ka ba. Ki tarayya dai. Bani baki. Sai ni zan shaƙe wuyar. Na'im ya haramta a gare ki. Ban amince ba kuma ba zan taɓa amincewa ba. Wallahi ƙarya kike yi. Nace me yasa bata gaya masa ba? Ga wata yarinya nan tana tuwa da gani ba a samu waya a gurinta. Menene? Dan Allah ka taimaka mini so suke su ci mutunci na. Bani baki. Bai yi miki tsakani da Na'im ba? Duk abin da kike zato tsakanin da Na'im ba haka bane. Sassauta kalamanki. Idan ke yar halaka ce ki kona mu. Bani baki. Story and screenplay Safe Life Safe. Sai na aurar da ke ƙarya kike yi. Co producer Usman Aidati. Producer Abubakar Hussein Aramba. And directed by Mr. Mo. Oh my god. Why? Na'im! Me ya ga kana? Kaddara. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin ɗakin kwanciya ta kan katifa ta suna cin amana ta. Wallahi nayi nadamar tare yake da yayi Aliyu. Na shiga uku na lalace. Bani baki. Wato Lubna, duk lokacin da nake tare da ke sai in dinga jin wani irin shauƙin soyayya ke yana ƙara kama ni. Allah ko kowa ya san gaskiya sai dai son zuciya yana shiga nan. Abin da ni ma nake faɗa masa kenan. Amma da yake hauka ne a kwakwalwar shi ya kasa ganewa. Na gaya maka cewa ba zan baka auren yata ba. Idan ka ga Lubna ta aure ka sai dai ta canja uba ba dai ni ba. Haba Alhaji, yanzu daman duk wannan magana da kake akan wannan yaron kake yin ta. Ke matata ce kuma dole ra'ayi na zaki. Wallahi kuma idan kika ki za mu samu matsala da ke. Karo da karo sai rago ramin kura sai ƴaƴanta sakwakiyar duniya sai a cikin kasuwa. A ina ne inda ake karo kuma a tashi lafiya? Babu shi. Rayuwa da tarko. Ina son ki gaya min menene sana'ar Safras? A wannan shekarar ya gama makaranta kuma yana kokarin neman aiki. A yanzu haka ma yana sana'ar ranar ta kafinta. Kame? Kafinta? Amma ke ma kin raina sana'ar ta kafinta ne. Amma shi wannan mutumin sai ka ce ba musulmi ba? Lissafi ne ke canjawa a yayin da ake bambance tsakanin aya da tsakuwa. A yayin kwankwasa kofa ne carab shi ma kwankwasa kofar ɗakinsa sai dai bai san wani irin mukulli ne za a bude da shi ba. Rayuwa da tarko. Ya na ganka cike da farin ciki ne. Wala na wata dukiya na samu wallahi na duniya gaba daya. Ta gare ta. In ka auro ta ina zaka aje ta? Ban gane ba ni a ina nake. A wannan kangon zaka aje. A kangon ne? Rayuwar tarko. A fatan ba wata matsala ko? Wallahi ba wata damuwa. Yanzu ma ka ga ina kan hanya ne wallahi zan je gurin Hadiza Gabon. Hadiza Gabon? Yarinya yar kululluba yar wasan kwaikwayo. Ita. Kana kallon fim ɗinta ne? Sosai ma kuwa. Kamfanin Shining Stars Musical Studio tare da haɗin gwiwar zauren nishaɗin Kannywood suka ɗauki nan ka muku shahararren wannan series movie mai suna Rayuwa da Tarko. Wannan aikin da zan ba ku wuyarsa ta yi yawa don haka sai kun kula. In dai ka yarda da ni ka je gida kai kwanciyarka da mashari. Ba zan iya ba. Kuma na gaya maka kada kai komai sai ka tuntube ni. Wanda ya ɗauki nayin wannan shiri AAZ ko confirm. Wa alaikum salam. Kin ga ana rana ki shigo in ƙarasa ni kai ki gida. Ya hakuri sai dai ban gane ka ba. Mashiryin shirin Hamisu Ibrahim Eta wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Lahadi misalin karfe 8:30 na dare. Wanda take Kabuga a jihar Kano. Ina karatun dental surgery technician. A gaskiya muna da ƙwararrun malamai da kuma kayan aiki na zamani. Malamanmu suna samun goyon baya daga hukumar makaranta domin ba mu isasshen ilimin da ya kamata. Karatunmu nau'i iri biyu ne zuwa 3. Muna yin lectures a aji sannan practical session da muke zuwa asibitoci a cikin gari muke. Da wace tsinanniyar kake waya? Da
har kake kwance kake mata murmushi wata shegiyar ce. Gaskiya hankali kuwa? Ba ni da hankali, ni zaka ciwo amana kake ha'inta ta kana munafurta ta kana waya da wata tsinanniya shegiya anan a kwance. Ina so sanar ki shi tarki shirki nan da wata daya kana tare da kai shine mafarin sirrinka. Bilkisu kin san cewa duk duniya babu wanda ya san sirrin ke da na sani. Idan kika kai ni bango zan fasa kowa ma ya sani, sai da duk hukuncin da za mu ɗauka daga ni har ke. Na tare da kai. Na samu labarinka. An ce ba ka da wasa akan aikinka. Kaga wannan so nake kaladattan min da shi. To normal ne. Gwarzon mawaka. Mawaƙin da ake yayi gabas da yamma. Sannan kuma mai zamani. Allah shine mai zamani. Wannan gaskiya ne. Ga wanda ya gane hakan ba? A'a, wannan ba hujja bace. Idan ba waƙar ka ba, ba na sauraron kowace waƙa. Idan ba waƙar ka ba, ba na jin daɗin kowace waƙa. Idan ba waƙar ka ba, ba na kallon kowace waƙa a matsayin waƙa. Na tare da kai. Dan Umar UK Multimedia Presentation. Na tare da kai. A story of a young man newly married to a young beautiful wife. Wise man says being suspicious in marriage is the end of the journey. Na tare da kai. She's suspicious of him mingling with other ladies outside and asks her friend to tell him. Na tare da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zai ji haka? Gaskiya na yadda mata zuciyar jarirai gare su. Duk wanda ya mutu baya bukatar irin waɗannan kalaman. Aikin banza aikin wuce. Akan irin wannan matsalar kike tada hankali ki da Da zan iya daukan kowane irin mataki akan Umar UK. Wallahi ba zan kyale shi ba. Shiga zuciyar matata shine laifinsa. Dole Umar UK ya karɓi horo mai tsanani daga gurina. Na tare da kai bai so ya ga kai kuka. Sir, have you seen it? What is it, madam? It is in this newspaper. Emirates College of Health Sciences and Technology, Kano, has opened its portals for sales of 2020-2021 admission forms. Great! How about list of courses? It offers a 3-year professional diploma on community health extension worker, pharmacy technician, medical laboratory technician, environmental health technician, health information management, and dental surgery technician. Professional diploma and diploma, H&D and degree courses at affordable rate and in a serene environment with maximum security. Our hostels and extracurricular activities help in making your learning fun. ACOSAT, Citadel of Healthcare Professionalism. For more details, visit our website www.acosat.edu.ng or email us on acosatinfo@gmail.com. Social media handles: Facebook, Instagram, Twitter, #ACOSAT.